garin wa maridun tare wuta batar na sa'idun tsakanin in zamo ta kundum yau ma na gaida wani bikin na ofikin dom shi kwalliyar ka a taska ta zufa ba hakan a cikin ka shefa shaka san sunan ka tuba na biya kankan ka kanka rabu tabbatar da salati ka sani wani garajaji da halin sahar sahabati albarkacin su rabu taron sai ce da na fatima na kata'a masu mai da shirri sa'a ma ya kawo an waka a kaddara ana hannun ki ɗebo a'a shehu amadu tijani mai dole kan ya daga aini idan ana fitar maka suri gani shehu kar amare ni da rauni lafiya abu bisa haka kai maza suke saka ko sun kai kama da nasarka dole mai laifi ya yi shayinka gaisuwa da ke maulaya mai zamani uban mai laya shakalifa muhammadu ayya bayan da kai madarabo ya juya sai sanayi na idan na faɗe ka ashe su farka ba ta jikinka to ta ya faɗi mai waka zan samu dan abin fada daga gunka sai la ilaha illallah la ilaha illallah shakiwan hasan ya shehu ya imam shehu radiyallahu anhu ba maza abin labari masu mai da sharri kairi lafiya bukatan nuri daga shehu ba yi mana dori sisa masu kayan sisi kaji a halin din yasi bakin kujan ne da insi in ko mutum yake ku sai rasa sisi mam aliyu ne a banka na da fatima umminka gashi kai hasan sunanka ko daga nan an gane isarka ba mu martaba daga Allah ga farjini da kamala mu dogarar mu bayin Allah karkafa kai muke fi alqibla tafiyar mu bajin taya to an siyar da mu kar ku taya dan uwa gaba da ataya in sha mu tarkare mutun a turaya bayyana ina jin kunya na bata ka aikin kayya ta kasa na ko da kunya kun shakka bal yamun musayar kanya wata kyautar sai sisa kullum hannunsa aljifinsa lakabin shi bai san nasa namu babu ruwansa ya ɗan rahamar su ga alam sun ce hakan ma malam ramar su har kan jimun kan shakka su yake rubuta jamilu masu zikiri da salati ko kuke da babban noti duk wanda ya fara sai ce ko kuke sai ta shiga ban minti san sisse san sisse sha'ado san sisse kwalliya da kanta mata ce sisse sarakuna a bar sai da mai ko sarakuna ba su sai iko dama da huji lebo hanki da kauni gaban ka ta duko tana jira a ba ta rabanta kuma za a bata har ya ishe ta kyautar kuna gaje da halitta mai karɓa na bare na duta duniya tana hannunka kai kake ta juya a barka babu mai ja da isarka har amerika a gaban ka ta duka ka ba su lazimi da wasifa ka birge su ko suka tafa suka ce wukar da ka kaifa dan amerika kin kai wa halifa ba mu madadin barhama kai akai wa kyauta a goma sai sa malamin al'umma ba a jin hutu barka ai na dama shaka san sisse hamdan bar mu da kushe abadan wallahi ma da ba dan ko shaida ba walwalar nan citan gode muku sisse godiya sisse akwai masoyi na ga sisse saboda san da ke maka ya zama sisse sharif ahmadu sufairat na gai da kai ya alhaj sharif ya ce akan sisse no canji kuma kaunar shi ya abu da malet sisse ga masoyin ka alatafa sauban sharifa ya halifa sai da ahmadu faida akwai sayyidi sirajalan mai sha'adafa ma auta ne mai waka ta lamarin maka haska Allah ka sa albarka ka kanu mu da masu san mu hakika dan nure ta kawani Khalifa Muhammadu ubani mai madadi na shine ko mai gani shi maliki shine ko sisse san sisse shado san sisse la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah shaki wa sanya shehu ya imam shehu radiyallahu anhu I'm your DJ. A ci gaba da sauraron remix na DJ Bafade masu amo masu tashi.